Takun Farko TV, ku taimaka ku danna mana subscribe saboda ku ƙara mana ƙarfin gwiwa ku kuma danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon aiki za ku ji shi nan take. Nazir ɗan Hajiya ya yi kwastin ɗazu jiya kai wai yadin nan da ya ci bashi wai ya biya ki haka ne? Bai biya ba, ni dai ko ni matsala ta na ma ce mishi na rage mishi yadi ɗaya saboda ɗana a ɗinka wa yaro na ya saka. Yanzu 20,000 zai baki. Amma na yadi hudun nan bai biya. Naziru ka biya ta, ku daina rudu. Naziru ka biya. Ka biya bashi ɗan Hajiya. Ka in ci ko dai. Nazir ɗan Hajiya ya yi kwastin ɗazu jiya kai wai yadin nan da ya ci bashi wai ya biya ki haka ne? Bai biya ba, ni dai ko ni matsala ta na ma ce mishi na rage mishi yadi ɗaya saboda ɗana a ɗinka wa yaro na ya saka. Yanzu 20,000 zai baki. Amma na yadi hudun nan bai biya. Naziru ka biya ta, ku daina rudu. Naziru ka biya. Ka biya bashi ɗan Hajiya. Ka in ci ko dai.